Ku biyo ni mu je tashar jirgin ruwan yawo da gabar shakatawa a birnin Washington DC da ake kira Washington Harbour da Turanci, wadda ke wata kyakkyawar unguwa mai girma mai suna Georgetown a birnin na Washington DC. Unguwar Georgetown na ɗaya daga cikin wuraren da suka fi rinjayar mayawata ko 'yan holewa a birnin Washington DC da kewaye, saboda kyanta da tsarinta da kuma gabar ruwa ta holewa. Wata gada ta haɗa Georgetown da kyakkyawan garin nan na Roslyn da ke tsallaken kogin Potomac da ya raba Georgetown da Roslyn ɗin, wanda shi kuma ke cikin jihar Virginia makwabciya. Ba sai an faɗa ba, akwai mashakatu da wuraren yawon buɗe ido da yawa a birnin Washington DC, saboda ɗimbin kayan tarihi da kuma tasirin birnin mai ɗauke da fadar shugaban ƙasa da sauran abubuwa mafiya muhimmanci a ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Wani abin da ya kuma ƙara ma birnin Washington DC kyau shine kogin nan na Potomac, wanda ya samo asali daga ruwayen da ke gangarowa daga kan fankamemen tsaunin West Virginia ya bi ta birnin Washington DC a kan hanyarsa ta zuwa babbar matattar ruwa ta Chesapeake wadda ke shiga tekun Atlantika. Wannan kogi na Potomac mai kyan gaske na samar da ruwan aikace-aikace da sufurin jirgin ruwa da su da harkokin shakatawa. Kuma baya ga nau'ukan kifaye da sauran albarkatun ruwa, kogin na Potomac na raya nau'ukan tsuntsaye wajen 170, kuma kowane nau'i na da yawa, al'amarin da kan janyo mutane zuwa gaba don kallon nau'ukan tsuntsayen. Kogin na Potomac ya wadata birnin Washington DC da gaɓoɓin ruwa na shakatawa da sufurin jiragen ruwa, musamman ƙanana na shan iska. Daga cikin shahararrun gaɓoɓin ruwan Washington DC akwai Washington Wharf mai ƙananan jiragen ruwa na yawon buɗe ido da dakon ƙananan kaya, da kuma shahararriyar kasuwar kifi da sauran dabbobin ruwa iri-iri da faffu da ɗanyu. Sai kuma Washington Harbour, wadda ta kai Washington Wharf girma ba, to amma yanzu ta ganin 'yan yawon buɗe ido da masu shakatawa, saboda aikin bunƙasa a Washington Wharf ɗin da ake kan yi kamar yadda ake gani yanzu, wanda ake sa ran kammalawa zuwa watan Oktoba na shekara ta 2017, lokacin da za a ƙaddamar. Akwai bidiyo na musamman kan gabar Washington Wharf. Wannan bidiyon da ake gani na takaitaccen bayani ne kan gabar Washington Harbour. Kamar yadda na ce, ita dai gabar Washington Harbour a unguwar Georgetown ta Washington DC take. A lokacin sama, wannan gabar na ganin tururuwar jama'a, ciki har da baƙi 'yan yawon buɗe ido da ma 'yan gari da kan je don holewa. A wannan gabar shakatawa akwai ababen hawa na holewa, kama daga ƙananan kwale-kwale zuwa manya, zuwa kekunan ruwa da baburan ruwa da ƙananan jiragen ruwa da matsakaitan jirage da dai sauran ababen hawa. Kamar yadda ake gani, wuri ne mai ganin jama'a sosai, ko a ƙarshen lokacin sama da farkon lokacin fall, lokacin da na je wurin, balle ma a tsakiyar lokacin sama.
Nan ana iya ganin masu cin abinci a gabar ta Washington Harbor da kuma wasu ƙananan jiragen ruwa da ke jiran masu shiga ko aka ajiye. Kuma kamar yadda ake gani, baya ga fannonin cin abinci akwai kuma otal-otal na sauka. Wani wurin da ke tara jama'a sosai kuma shine dandalin kallon agwagin ruwa da sauran tsuntsayen ruwa iri-iri, waɗanda 'yan kallo kan watsa musu abinci har su saba da jama'a suna zuwa kurkusa, ta yadda ma wani sa'in har taɓa su akan yi da hannu. Akwai kuma nau'in tsuntsaye masu caɓa abinci tun daga sama idan aka watsa musu, su yi ta sufa suna rububin cafke abincin gwanin ban sha'awa.
Kamar yadda kowane wurin shakatawa a nan Amurka ke da sashin yara, haka nan ma Washington Harbor ke da shi. Baya ga wuraren wasa da ruwa da 'yan guje-guje da tsalle-tsalle, yara na da wurin wasa da kekuna. Don haka idan aka zo Washington holewa, baya ga gabar ƙasa ta National Harbor da ke Maryland makwabciya da kuma Washington Wharf da ke birnin Washington DC, sai kuma a buƙaci zuwa Washington Harbor da ke Georgetown na nan birnin Washington DC da kuma sauran wurare a hole.